Yawwa nan ne gidansa. Kuma bayan Allah nan yana fitowa magana zan mar mai daɗi. In kashe shi da baki, in karɓa abin da na karɓa in ƙara gaba. Assalamu alaikum. Dan sallama zamani ma zan sallama mai kashe murya. Assalamu alaikum. Amin alaika assalamu. Wa ke magana? Wallahi ni ne. Yawwa saboda herrin gora. Ka zo ka gaggawa fitowa ne kan tsame ka da sanda ya karka gaba ɗaya yaya. To Malam Kanu? Barka. Ga kike ba ki tsoron rami. Ai ina tsoron sa yanzu ramin da na haɗa ne yanzu gaba ɗaya mai marmara ne. Me ya faru? Ya daddauje mun baki. Me ya faru? Ina tsaka mai wuya ban Allah. Allah wallahi. Kuma ni duk duniya kai ne zaka taimaka. Saboda in ba kai ba a garin nan wa nake da shi. Gaskiya ne wallahi. Yanzu akalla likita ɗaya bayan ɗaya likita 12 ne kira ni. Kai? Ka san ma mai ɗaki na tana naƙuda. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni je garin din na rikice ma a makabarta na kwan. Jab! Ni tunani na gida na higo. Da gari waye na ganna anan na rasa yanda zan ana neman kuɗi. Allah sarki. Yanzu abin da ake nema kuɗi a sai jini. Naira na gugan naira ana neman naira 30,000 a guna. Ko kuma in ka jini. Wallahi shine rai na ɓace ike na rasa inda zan sa kaina. Na ce bari in zo wajenka ko ka taimaken ka ban jini in kai musu a zuba mata ko kuma dai kai dai taimaka min da kuɗin ko wani abu ne dan Allah dan annabi. To kai yanzu banda abinka kai na kwarfe jini na karankata kan kwaye rabin jini na in zuba maka ita ta mutu ni in mutu kuma an ce namiji ɗaya a mata biyu ike haka kawai inda dai kuɗin ka nema dai sai yi yunkuri ko da ba iya babu a guri na dai abinda na ga zan iya baka. Amma jini na wallahi ni ba zan kai kaina ina ji ina kallo ba Allah gaskiya. Yanzu dai a taimaken ko kakani dai a taimaken. Akwai kuɗi a waje na kuɗin wasu kuɗaɗen abin nan. Ina cikin masifa ina tsaka mai wuya. Ai dai a nema ni 2,000 ne wallahi a waje na. Nagode. Amma dai Allah da Annabi kamar yaushe za a bani. Yanzu dai bari ta warke. Zan yi diyan da zan bari ta warke kuma ai babu date. To ban sati ka ban sati ɗaya. A ƙara ragewa dai. Nan da jibi dai ni dai a tunani na nan da jibi kuɗin nan. To yanzu tunda dai ka matsa. Yawwa. Ba zan ja da kai ba. Ba ni kwana 3. Yawwa. Ina ganin a haka za a iya taimako. In Allah da za a samu. Yawwa. Allah da za a samu. Ba Allah ya dafa. Nagode. Nagode kwarai da gaske. Nagode. Nan zan je. To ba matsala. Hakan dai. Nan dai za ka yi. Hakan nan dai za ka yi. Nagode ba. Allah sarki. Kaga da rayuwa yadda take. Kaga yanzu a ce iyalin mutum ba lafiya ai kaga ina cikin tunani. Kai! Ma dai maukaci ne hin kwarbe jini na ba haka kawai ta mutu kuma ni ma zo mutu ko ga fara biki Allah ke yawa alhamdulillah Allah ta na zo a sa'a Allah kuma Allah ya dora ni akan sa amin talima kawai ce amin Muhammadu. Assalamu alaikum me gidan da yana nan ahe mutumin kirki kenan kai ai mutumin kirki ne wallahi mutumin kirki ne kai ina zagayowa can ina cewa gidan kaza na jama'a he banka ake wallahi he banka ake ana ai kana da kirki ya gida mutumin kirki ne kai wallahi ya gida wato wallahi alhamdulillah wato zuwa ne wajen ka san matsalar cikin gida yau da gobe ta wuce wasa to zuwa ne gidan na yanzu ba abinci a gidan na kuma da na zo yanzu haka na fitan dan kewaya kuma ban samu ba ina zuwa sai na tarar da kai na sun do to kaga tafiya ce ta mota kuma ba kuɗi a gunsu shine nace bari in zo ko Allah zai saka dan wani abu kaga gidan nan ni ma jiya gaba ɗaya gwangwani shinkafa 2 na tafi na bari a gidan nan abin nan fa ba a cewa komai amma shekarun jiya na ga mai ɗaki na ta dan fita ban sani ba ko an dan abin nan zan je dan tambaya Allah ya sa an samu dan abin da ba a rasa ba zan je in ji yadda to duba gaggauta Allah sa a samu ba komai a duba dai a yanayin ne sai dai hakuri ana cikin wani halin haƙulai su kuma manya ba sa gani talaka yana cikin masifa amma manyan ƙasa kuma ba sa gani duk wata takura in ta zo sai a zuba talakan ita shine kuɗi babu ruwansa ana cikin masifa Allah ya yi mana Allah raba mu da su lafiya shugabannin nan nama Allah raba mu da ku lafiya ba za mu ku fatan bala'i ba ruwan mu da ku amma duk wanda ya cuce mu ba mu yafe ba shine ka'idan magana ba za mu yi ma fatan masifa ba amma an ka cuce mu ba mu yafe ba har ka fito an yi sa'a kaga da yar ni ma sai da na takure ka samu wannan
Dan Allah kaga fa na san halin ka fa. A ban da matsala. Ba komai. Na san halin ka fa. In Ka Allah- zo ina ba ni kana a'a. Ba za mu ba. Ai ba za a yi haka da ni ban Allah da yanda na kaban haka zan dama da shi dan gobe ka Dan kara. Allah ka riƙe alƙawari. In Allah ya nan fa. Ga gani. Gaci. Na gan su 1500 ne in Allah da zan baka. Ba komai. To Ka taimaken. Allah da ba matsala. Allah ya saka da alkhairi kuma zan je in sallame su ka san surki. Yanzu nan dan abu kalilan ne he ka fada kunya. gaskiya. Aje dandali ai. Allah ya rufa asiri. Ai garin da Amin. ba a cewa ko. Wallahi ba ma irin surki Allah ya yanzu rufa zai je saka isa hirarka. Sai mun hada datsa. Na gode kwarai da Sai mun gaske. hada datsa. Madalla. A'a. Wato zuwa ne malam. Wata matsala ce take faruwa a gidan na. Na zo gida na taron matata ta yi yaji bacin yau babu na gobe. To da na je gidansu ina ba da haƙuri sai aka ce ba za a barta ta dawo ba. Sai na tabbatar na tara abin da za ta yi wata 2 ko sati 1 tana ci. Shi ne nace ni da nake da manya. Bari in kewayo gun naka ni dai a taimakon korance ne a bani. 10,000 nake nema. To ai ba wannan ba. Ita wannan larura taka da kake faɗa fa gidan kowa ne yanzu. Haka ne. A wannan zamanin duk wanda ka gani kar ka ganna hakan nan. Ni nan 500 ce aljihuna. Ita ke nan da kake ji da gani. Kuma in ɗauke ta in baka ita na san halinka. Ranar da na zo karɓa cibi ya zama ƙari. Ba zai zama ba. Ina tabbatar ma da idan ka ban kuɗin nan. Insha Allahu Rabbi. Kwana 3 kacal zan ɗauka kuma zan dama da kuɗinka. Har gida. To ba wannan ba. Yanzu yaushe kake ganin zaka ban? Kwana 3. Nan da kwana 3 zan ba kuɗinka. Asabar ko Juma'a kenan kake In tunani. Allah yadda. In ka zo ma na zo. In kuma ka riga ni zuwa gidan na ma ka karba. In kuma ni na riga ka zuwa sai in baka. Ba matsala ni. Ba ni da wata matsala in Allah da zan baka. Ni dai a taimakon. To, don tsoronka nake da bashi. A'a. Ba komai. To ka ta nan. Nagode. Allah ya raba lafiya. Amin nagode. Yawwa. Bari in dangara ta nan. To ni ma alwala zan yi. To ba komai nagode. An kira sallah da ai gaskiya ne. Nagode kwarai da gaske. Yawwa. Barka da asuba. Ya gida. Lafiya kalau. Madalla. Ce kai kake tafi? Wallahi tallahi. To lafiya kuwa? A lafiya ita ta kawo haka. To Ni dai jiki na lafiya. na'am. Amma kuma ba lafiya ba. To fa. Ka san suna a gidan na gobe. Kuma sati wajen ɗaya bana gari na yi tafiya. Na ji labari. To Na ji na labari. da a rikice ni kaina sunan da ya gaba ɗaya inda na je ina sa ran zan samu wani abu kuma ban samu ba. To fa. Hakan da ga tarin baki ga ba abin da za a ci dai an shiga wani yanayi dai na daban. Allah sarki. Ina shiga gida yara kuka manya kuka na rasa abin da zan yi. Ayya. Shi ne ce bari in zo don kare da Allah ko ma dai ban samu kyauta ba. Eh. Na san za a taimake ni dai ko kaka a bani rance. Dai taimaka dai a fita daga dai wannan matsala ne. To ba damuwa. Yawwa. Ba damuwa. Ai ana tare za a ranta maka. 10,000 nake nema a taimake ni. A'a gaskiya babu 10,000. To kai Yawwa dama ni ma wani kuɗi da aka min ajiya na yaro ne za a sai masa waya. Allah ya sa Sati mai zuwa. Allah ya sa sun kai rabi in ma ba su abin nan ba. To bari a duba. To ga Am. dai wannan. A rike wannan. To amma kuma kamar yaushe ne za a dawo min da kuɗi. Eh kuɗi zai iya kaiwa ban sati 3 ne. A'a haba Kano. Kana ji fa na gaya ma rana ita yau za a haɗa kuɗin nan a je a sayo yaran nan waya. Kuma ka ce min sati 3 saboda Allah. Ina laifin ma a ce min kwana 3. To na kafce a ban kwana 3. To shi kenan yauwa kwana 3 dan Allah dan annabi dan Allah a taimaka a dawo da su. Haba gobe fa ina so ka ban. Ai dole in kama. To gore da Kwantar gaskiya hankalinka. ne wannan. Nagode. Gaskiya ni ma nagode. Nagode bari in Yawwa. je nan. To ba damuwa. Nagode fa. Ba damuwa. Allah sarki ai dole a taimake ka. Guga, Barka dai. ya gari? Wallahi Gari gaisa mana. gari lafiya kalau wallahi. Masha Allah, kokari. Lafiya kalau. Na zo wajen ka ne nace bari in kewayo saboda na je gidan aka ce ai idan na yi nan haka zan same ka kana aiki. Wallahi muna nan dai ka san dai muna dan leburanci dai kafin mu ga me abin da Allah zai yi. Haka Ka abin san kira ma. yanayin rayuwa ce yau fari gobe din ma wannan shugabannin namu kawai ta su suke daga sun samu daga kori sai guya daga su sai iyalansu. To ni din ma yanzu wata matsala ce. Matsala kuma? Ashe wai ni ban sani ba ma wai na zo saboda wannan bayan Allah. Na karɓo kwanan shinkafa a gunsa ɗan liti. Eh, Ban ba shi kuɗin ba. eh,
sai ji ne ya kai ni police station. Inna lillahi wa inna ilaihi caji office. Caji office. Inna lillahi To yanzu shine aka bani awa ɗaya. Aka ce awa ɗayan nan idan ban kawo musu 1000 ba, za su kama ni. Su kai kotu? Kuma na ce bari in je in yi buga dai Allah ya taimake ni. Tun safe nake yawo. In baka shawara. Sai yanzu da na zo gunka na ce da Allah bari in zo gunka ka taimake ni. Insha Allah. Abin nan dai Allah da. Insha Allah. Ai duk mutumin da zai kai ka police sai ko kai ka wajen hukumar alƙur'an ba masoyin ka bane. Ba masoyin ka bane. To a taimaken dai saboda in naje na kai din ni ma na fita daga wannan matsala. Yanzu kaga dai ga iyali wallahi 1000 nan ta aikin nan ce. Yanzu ga ta zaranta maka yaushe zaka dawo min da ita. Ni da kai ai ba wata matsala Allah da kwana 3 ne. Na warware duk wannan matsalar ma fa shikenan. Ni da ba dan magana kotun nan ba da ba zan baka ba kawai sai dai ku ƙarfi amma ba na so a kai ka bursin. Ban Allah. Kai amini na ne. Insha Allah. To babu abin da zan ce kamun ba kamun ba. Babu. To wannan matsalar ba zan taba ɗebo kaina in zuba kaina ita haka kawai na san ba tabbatarwa ne ba. Gaskiya ne. To a taimaken kwana 3 ne zan baka kuɗin ka. To shikenan. To ka ga ne sai dai in je in karɓo bashi mai garin kwaki wajen mai hagu kenan. In dai zaka bashi ka karɓa kawai amma zan baka ni ma. Ka tabbatar kwana 3 zaka ba Allah da nagode bari in maza saboda ba a yanayi na ba a hayyaci na nake ba. Ba Allah. A daina karɓar abin da mutanen da ba su da haƙuri. To ya za yanzu yana kai ka wajen caji obin nan haka ji an ce an kai kotu. Iyalan ne ba haƙuri. Ga in aka kai ka kotu. In aka kai ku kotu sai a zo kotun alƙali bai zauna ba ƙara zuwa alƙali bai zauna ba kai kuma kana can ana ta komai da kai kana bursun. Allah ya rufa asiri. Amin. Nagode. Allah ya tausaya maka. Kai ka da mu kaya ba mutum kuma Allah na tuba mutum waye shi a gun Allah. Nagode. Shi fa haka bawa yake. Bawa ko da yaushe a cikin jarabawa yake. Dan sanda kuna mu'amala da mutane ba haƙuri a ɗauko maka ƴan sanda akan ƙalubale na rayuwa. Wai me yasa mutane ba su da haƙuri ne? Burinka ka tozarta wani ka ci mutuncin wancan ai haƙuri ake yi. Komai na duniya mai wucewa ne. Haba. Mu wannan ya za mu yi da wannan rayuwar mu muna shan wahala gashi mutane a junanmu ba ma yi wa kanmu adalci haba dan Allah. To yanzu fa alƙur'an kwaɓa da ta yi ruwa. Ban san yadda zan yi to. Kwankwasa. Assalamu alaikum. Yanzu Allah na tura daga kwana 3 na ƙara ma kwana 1 ne tunani dan arziki ne. Ashe ba mutum arziki bane mutumin nan. Ni fa ina wajen leburanci fa. 1000 fa ya sana abin da yake dai. Kukurin ku ba. Ba wannan mutum ai bai kyauta ba daga kwana 3 saboda Allah. Amma bayan Allah koyi Da daga nan ban Allah da daga nan. Ai ka zo da kai ma kudin ne. Ka zo kai. Kai ma kudin ne? Yanzu ki mu bayani na ce duk mu ba ka. Ni sai yau na san gidansa ma. Sai za mu ci uwar gayan nan. Ko an kuma ta masa ne? Yana ciki? Kai. Da kwana 3 saboda Allah. Kwana 3 kawai. Bawan Allah kudi ne. Sai an biyo ka har gida. Yawwa. Barka da fitowa. Mun zo karɓar kuɗi ne. Sai mun fara karɓa. Fito waje mana. A'a, to ka san lokacin da ya karɓi dawa? Fito. Ai haka. Ai haka me kai kace mun zaka je ka kai mun kuɗi na. Ba a da kuɗi na su kenan ba. Sannan na ba. Ka shiga ka fito mana da kuɗin mu kawai. Allah ya kawo. Ba Allah ko dan fatara ne kai ka mun kuɗin ne. Ba kun zo ba? Mun zo. To ku kwata da haka. Ba a ba mu kuɗi. Ai kin da Allah ya sa kuka zo kuka kaman. Ai magana ta kare. Kai dama har kai ke duk mutanen nan kowa ka je ka yi rigima Kai ba kuɗin ne? Na ce ai hakuri a bar magana mai ai sai ki gani. Amma ba ku daya faɗa. Ba dai kuɗin ka bane ne? Kuɗi sai. Ba da Allah. Ka san me za a yi? Ba zan ji ba. Kana ji na? Ba na ji. Ai abin ma na kai hankali. Ai bari in gyama. Mota ce aka to min da ita fal da gero irin kantan nan. To yanzu faci ta shine aka ce min in yi hakuri zuwa in Allah da zuwa gari ya waye. Ai gidan kasuwa aka tafi min da shi. To gari na wayewa an kawo min kuɗi na. Kowa zan kira shi zai karɓi kuɗin sa. Ai ba ɓaci rai a ciki. Ai jinkirin alkhairi ne. Na yarda da wannan magana. Haba malam jinkirin alkhairi ne. A ce wai kwana 3 saboda Allah. Kuma bayi ne? Ba shi ne. Allah ya zo Yanzu gida. Yanzu da wanda ya ce shi ba ya karɓa masa. Gida zai same ni. Wajen mai ɗaki na koma da Ba da Allah. Kwana 3 daga cewa kwana 3. ka bani haƙi na malam. Ko ka ban kuɗi na ko in jibgi kuɗi na. Ba ma jibga. Ai na fuskance shi. To. A zancen da a cikin maganar da maganar sa akwai lugga. To. Akwai fuskantar juna. Ya ce mota ce ta ɗauko ma gero saboda yanzu ka san tunda kakan nan ta bada baya geron ta ya kawo kuma geron ina hannun yan kasuwa. To kaji. A cikin satin nan kuɗi za su zo. Oh, Kai yanzu duk mutanen nan duk kowanne he da kaje kaci bayan Kowa sai da ya karɓa. Ya gashi ka gani? Ai yanzu an gama magana ban Allah. Ya hakuri babban burkila. Ni da yamma zan dawo in Allah ya kai mu kawai ka ban a satin nan kuɗin za su Ba zo. maganar yin ma bace. Gobe da safe ku zo kowa ya karɓa hakkin. Allah ya kai mu. Motar gero ta sauka. ka san da yanda nake aikin wahalar nan billahi lazi ba zan raga maka ba na rantsi da Allah Kaga. kullum ma da ciki Allah Geran ai kanta guda ne. Usaini Danko ne tuko motar.
to faci ce mana hanya ka san direban kanta ne Ya hakuri. yanzu an kira sallah kowa ya je ya kire sallah da mai daki na ne fa na karɓo Shikenan. Allah ya gaya mata ta kada mu Allah ya kai mu. ba matsala Shikenan. an kira sallah a jaye sallah An gama ba da. nagode musulmai Mu yi hakuri a Tunda sake na fi ku taurin zuciya tunda ya ce a jira shi wani lokacin a jira shi. Shi ke gudun ruwan. Allah ya kai mu. ba kuma sai gobe. Allah ya kai mu. Mun yi ba kuma sai gobe. Ba matsala. Shikenan dai. Ba kai nan din zan. nagode wato uwar gida wata shawara zan baki kuma in na baki ki dauka Insha Allah. kin ga duk wanda ya zo nema na gidan nan ko waye ko me zai ban kawai bana nan nayi tafiya kuma karki yadda ko kuskure izo ki ce ai ina nan ko kuma yanzu yanzu na fita A to mai gida akan me ya faru? kawai ni dai na gaya miki kawai Salamu alaikum. ba wani magana ai sallama nake ji Salamu alaikum. ke da ko gelan can da ko gelan nan kin san me zaki to ki lullube ni kawai in sun shigo ki ta ihu ki ce mutuwa ne yanzu gani Na shiga uku mai gida na ya mutu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida ya Wayo mai gida wayo. Inna lillahi wa inna me faru Mai gida ya mutu. ya mutu Mai gida ya mutu. Kai ta kan kai ta kabila kai ta abin da zai kare mu. Wayo Allah mai gida. To ku kun ji ba ana Yanzu haya kun ya kudin nan. bai ba ta hawa haya ne Bai ba kudin mu ba. Bai ba kudin mu ba. Gashi Allah masa rasuwa. Me yake magana ba? Gashi ya bace da marayu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. an wasu da mana babatu ke ba ga yaran su Ke ya ban mana kudin mu da ya ansa ko kuwa. Ya banni da marayu. Ina dan guda. Ni dubu biyu da. ya fara mutuwa ga shi har da takalma Wace farin mutuwa? ya huta da kaya Sabida zo da kaya wai? Kuma ya ta magana loko a gashi ba ya mutu. Ne magana kuɗi na nake. Mai gida ka Wai magana kudin mu. Ina dan guda. Yanzu kana ji? Wanda abu ya tuna min da wata nasiha da wani malamin mu ya lokacin muna yara a makarantar Islamiyya. Nasiha yake mana yake gaya mana yake cewa idan mutum ya mutu Kamar yadda ide. idan dai ana kyautata masa zaton rahama in an zo za a same shi a zaune. A zaune za a same shi. Waye da gaske? A zaune za a same. Kuma sannan ya ce idan har ɗan aljanna ne za a same shi yana dariya. Ƙarya yake. Kuma dukan